cikin jirgin Abraham Lincoln na ruwa sun dage fa sai an dawo da su gida fa. Batun Trump magana da yace ƙarya ne wai sojojin nan duk suna cikin ƙoshin lafiya babu wani bala'i babu wani abubuwa da rikice da faɗace da ke faruwa a cikin Abraham Lincoln babu depression babu cizguni ya ce duk babu wannan ƙarya ne hasali ma ya ƙara cewa a shirye ke ma ya ƙara tura su ma cikin gabas ta tsakiya tunda a yanzu haka suna kafin gabas ta tsakiya shine suka bidiyo suke nuna cewa ƙarya ne ga yanayin cikin halin da suke ciki musamman da suka ƙorafi akan banɗakin su a cushe a takure babu motsi duk bashi da kyau a bidiyon da kuke gani ku saurari ku ji yadda gayan nan me yake cewa. Alright, y'all, so a couple y'all wanted to see how the ship look, or the head look, aka the bathroom. The shower's right here, you feel me? This is what we go through on a carrier, in the Navy. They say join the Navy, right? Join the Navy. Yeah, look at this, y'all. This is crazy. This ain't even the worst part, man. Sink's atrocious. Wait till y'all see the toilet, man. Look at the toilet. Y'all expect me to take a doodle in this, y'all? Nah. Y'all crazy. Look at this. Come on now, join the Navy though, right? Join the Navy. Yeah, alright, bro. Mijinta yana cikin wani hali to ita ba ta so ta fito ta faɗi wani asiri me wani hali waye mijin nata ko ta nuna fuskar to ta yanzu akwai bidiyon da nake gani manta ne ban ma dauko bidiyon ban kashi a cikin nan da zan samu ku ga fuskar matar ta fito ta jaddada cewa abin nan ta faɗa irin halin situation da ake ciki an ce akwai wanda masu kashe shi kansu aka saboda damuwa sun ce a takaicen makurin sun yanke shawarar cewa kurin tsoron Iran suke ji a yanayinsu tsoron jamhuriyar musulunci suke kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jamhuriyar musulunci bala'i ce na rantsa ya girman Allah a wannan lamarin Amurka tunda take a rayuwarta tun bacin yakin duniya na biyu bata taba shin dukan tsiya ba da cin kunya a idon duniya da mutuncin ta ya zube illa a hannun jamhuriyar musulunci ce kadai ta iya nuna musu darasi kai wallahi dole kasashen musulmai su dinga murna da jamhuriyar musulunci ba karan babbako mutuncin mu take ba idan duniya a gaban mutanen nan da an daga ta yan daudin nan na cikin kasashen larabawa nan da tuntuna an dade da can mana a duniya tun da gashi an fi karfin mu kan ma a Najeriya an fi karfin su duka a kasashen larabawa sai abin da aka dama jamhuriyar musulunci kadai wallahi kana musulmi in dai baka jamhuriyar musulunci malam tuntuna fa Ottoman Empire ce fa kadai aka yi fata daula ta musulunci fa wacce yanzu babu ita babu tarihin ta to yanzu musulunci ba shi da wata empire ko wanda za a ce wai ga wani super power a ciki a kasashen musulmi kasa ɗaya ce take da makaman nukiliya amma yanzu kaf duniya wannan ita wacce take da ma abin da kafin makaman nukiliya shi take da ikon Hormuz take da ikon lallata arzikin duniya mata sana Amurka ta nuna mata bata isa ba ta juya ta ce mata ga abin da take so ta yi mata dan haka jamhuriyar musulunci wallahi ba a fawwasa a bace ba kuma duk wani mai bibiyar jamhuriyar musulunci nake ga maka ba za ka taba jin kunya ba wallahi ba za ka taba jin kunya ba akwai alheri sosai wanda za ka ji na farin ciki nan gaba abubuwa da suke shirin za su faru abubuwan da jamhuriyar musulunci za su nuna kai musamman ma yanzu da aka canja mulki ake zamanin Mujtaba Kemmeni irin tsari ne ba irin na mahaifin shi ba malam a yadda mahaifin shi yake da tausar zuciya shi kuma wannan fa kada ku manta fa yana nan fa da fushin fa kashe yarsa da matarsa da dan uwansa da kuma mahaifinsa ba yana nan fa